wait ki dalla malama ina duma mutuwan namu yake dan Allah ya yi kai hakuri wallahi ummaci ta sani shara kuma ta ce sai na gama za a dima to tun da an zo an cima mutuwan ba sai ki zo ki fara yin sharar take ba shi ne kina gama kawai ina jira ni bari in koma wani wai ina wai ta yi dabban ina gida yanzu ko dumame ba a gama ba wallahi ko dumame ba a gama ka ne ma ka aka yi ma gida sai ka wai na ce wai dumame ko ka zo kaga da an ka tuwon nan ni kai na da na rage ta na ka tuwo gida ma ta gidan ma tuwon ma ba labari tun jiya kai ka san me ka fara kalmar da jiya wallahi wai kai ya ana magana abinci kana magana kai da duba ku ji yunwa Allah wa da Allah amma ƴan mata ya fa ki tsaya ki saurare shi mana ki ci arziki ki ba arziki a mazaunarsa wannan fa da ke gani fa jiya da daga America dan alaji ne fa dan alaji ne yayi na gama dumaman kuma tana can tana aje maka yanzu na ta yi wayo